Good day, Nigerians. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Praise be to Allah, the Lord of the world, the beneficent, the merciful, Master of the day of judgment, Master of the day of accountability. You alone we worship, you alone we ask for help. Guide us into the straight path, the path of those whom you have favor, not the path of those who earn your anger, and not the path of those that went astray. Amin. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa wannan azumi do addu'an da muka yi Allah ka accepting, Allah ka ba mu kuɗi masu yawa, Allah ka ba mu kuma abun da muke nema, muna neman ɗan majalisa, Allah ka ba mu, kuma Allah ka ba mu duk abun da muke so daga duniya har kiyama. Amin ya rabbul alamin. Kuma wannan gwamnatin da take ruling namu daga can sama, presidency, Allah ka tarwatsa wannan gwamnatin, Allah ka ba da iko wannan gwamnatin ta kare. Amin.